Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon tasha mai suna MAHMUD Tech TV. A yau insha Allah bidiyon da zamu bayanar muku zai bayani ne akan yadda za ka yi tracking na mutum ba tare da wai kana zuwa Play Store kana ɗauko wani application ba. Na san channel da dama sun yi tutorial irin wannan. Mutane da dama suna tambaya irin waɗannan abubuwan. To shine naga ya kamata ni ma na yi koda guda ɗaya ne in ajiye musu su kalla. Kan na cika ku da surutu ba tare ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon namu. Kar ku gaji da mu dai, har yanzu muna ƙara roƙonku duk wanda bai danna mana subscribe ba da ya taimaka ya danna mana subscribe. Bayan haka idan ya danna subscribe zai ga wata 'yar alamar ƙararrawa sai ya danna ta, sannan idan bidiyon ta burge shi sai ya danna mata alamar like. Mun gode. Yawwa da farko za ka nemo browser wayarka sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga a can sama za ku ga yadda aka rubuta search, sai ku danna kanta wannan alamar koren sai ku danna. Bayan kun danna sai ka rubuta grabify.link. Yawwa sai ka danna search. Bayan ya gama searching zai bude ma website kamar haka, sai ka danna kan I am not robot, tunda kai ba robot ba, sai ka danna nan wajen. Bayan ka danna zai nuna ma wannan abubuwan, za ka zaɓa. Ya danganta dai da irin hoton da ya nuna ma. Ni yanzu bari selecting inda keke suke. Bayan na gama sai ka danna verify. Bayan ka danna verify to shikenan za ka kalla 'yar alamar akwatin nan ta nuna wata maki. Yawwa gashi ya nuna. To a take website naka zai bude. To shikenan da zarar ya bude za ka kalla inda aka rubuta enter a valid URL or tracking code. To a nan wajen za ka rubuta duk abin da ka ga dama. To ni barin sa sunana MAHMUD. Yawwa da zarar ka gama za ka kalla nan wajen ya bude ma, sai ka rubuta agree and create URL, sai ka danna kan shi. Bayan ka danna kan shi zai bude ma website kamar haka. Bayan ya bude ma fuskar website din, to a nan ƙasa za ku dan duba, za ku kalla. Bari mu jawo muku shi ku gani. Za ku kalla wani waje a rubuta new URL. To shi za ka yi copy shi. Idan ka yi copy shi kamar haka, ku kula da kyau a nan wajen new URL wannan shi za ku yi kofin shi. Bayan kun yi kofin shi sai ku danna kofi. Bayan kun yi kofi shikenan sai ka fita daga website din gaba daya, sai ka je ka nema mutumin da kake so ka yi tracking nashi. Duk abubuwan da kuka kalla na bayan nan fa duk ba shi bane, wannan duk kawai dai idan baka da IP address nashi ne kuma kana so ka nemo IP address nashi. Dole sai da IP address nashi idan kana so ka yi tracking nashi. To wannan abubuwan gaba ɗayan da za ka yi ka nemo IP address nashi ne, shine muke nuna muku. Ba zai taɓa yiwuwa kai tracking na mutum ba tare da IP address ba ko kuma email. Yawwa bari mu gwada muku akan wannan. Sai ka shiga. Bayan ka shiga sai ka yi pasting na wannan link ɗin da ka kafo da kai copy shi a can wajen. Bayan ka yi pasting na shi nan sai ka tura mai. Bayan ka tura mai sai ka ɗan yi wani rubutu haka wanda zai ɗan ja hankalin shi, haka. To da zarar ya taɓa wannan linkin a take za a turo ma IP address nashi ta cikin wannan website da ka buɗe ɗin nan. Bari mu ga tura mu ga samun aiki online kamar haka, yadda dai kawai zai ja hankalin shi. Da zarar ka gama tafin sai ka tura. Bayan ka tura to yana shiga wayar ci, yana taɓa wannan link ɗin a take za a turo ma IP address nashi.
To bari mu je mu duba ku kalla yanda wannan abin yayi. A yanzu ya buɗe link ɗin kuma gashi an turo mana IP address nashi. Ya za a yi mu buɗe mu kalla? Za ka shiga website da ka buɗe na ɗazu ɗin. Bayan ka shiga zai buɗe ma fuska kamar haka. Bari ya ɗan yi searching. Kun sa abu da network wannan. Yawwa gashi ya sake buɗo mana. To ba za ka taɓa komai ba sai ka je can ƙasa. Za kalla gashi nan ga IP address nashi ga ƙasar da yake. Bari mu je mu kai tsaye kan IP address nashi ɗin. To wannan ne IP address nashi. Sai ka yi copy shi a nan wajen. Bayan ka yi copy shi sai ka fita daga website ɗin gaba ɗaya. Bayan ka fita daga website ɗin gaba ɗaya za ka sake creating na wani website daban. Website na biyu wanda za ka sake creating na biyu shine IP locator. Wannan shine zai baka dama ka yi tracking na IP nashi. Gashi na fitar mana. Sai ka danna kanshi kamar haka. Bayan ka danna zai nuna ma da yawa. To mu ba za mu yi wannan ba. Da wannan IP locator wannan zamu IP location. Bayan ka bude zai nuna ma zai baka dama inda zaka sa IP address na wancan wanda ka kwafo din. Sai ka yi paste nashi. Bayan ka yi paste sai ka danna find. Da zarar ka danna find a take zai kawo ma abubuwa gaba ɗaya da ya shafe shi. Na farko zai nuna ma ƙasar da yake, garin da yake, hatta sim card na kan wayan shi sai ya nuna ma. Gashi na gaba ɗaya. To yanzu mu wanda muka yi gwada a kan shi wannan a yanzu shi yana Lagos. To ga map ɗin inda yake gashi nan a Lagos. Za ka iya zooming, ka yi zoom nashi, ka kalla har layin da yake. Baka da matsala da wannan. To jama'a da duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu anan muke cewa da ku huta lafiya. Sannan muna ƙara roƙon dan Allah duk wanda bai danna mana subscribe ba dan Allah ya taimaka danna mana subscribe. Mun gode.